Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yan uwa masu sauraro, har yanzu dai muna tare da shehin malaminmu Sheikh Rajab, Allah ya kiyaye shi, ya ƙara masa tsawon kwana. Cikin tarihin halifa na farko, Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara yadda a gare shi, mai gaskiya, baban mai gaskiya. Halifa na farko na manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, wanda ya tsamo musulunci daga matsala ta farko da ta fara gamuwa da shi bayan wafatin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama. A cikin waɗannan kasakasai guda biyu da muka yi alkawarin kawo muku, mun saurari kasad na farko, wannan shine kasad na biyu kuma na ƙarshe, wanda zai ƙarasa mana tarihin Sayyidina Abubakar a jumlace. Allah ya ƙara yadda a gare shi. za mu ji daga bakin shehin malami Sheikh Rajab, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, sai mu yi sauraro lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، منا ندي كان بيان سيرة أبو بكر الصديق رضي الله عنه، كما درس يوم شينك أرشن سيرة أبو بكر رضي الله عنه، سيماكم يزواكم إن شاء الله مفارة da sirar khalifa na biyu shine sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Abubakar as-Siddiq an zabe shi ya hau gado, ya zama khalifatu rasulillah. Ba wani suna da ake ce mishi haka, ba a kiran shi sai ya khalifatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To kuma laraba suna da al'ada, duk wanda ya hau gado sai ya tara mutane, ya musu khutba, ya musu bayanin abubuwan da suka shafi, ya faɗa musu abubuwan da zai tafiyar da hukunci, kuma ƙaƙa halin shi yake duk zai wannan bayanin. To yanzu abin da za ku saurara khutbar Abubakar ko kuma khutbobin shi da nasihohin da ya yi ma al'umma, ya yi masa habbai farkon da ya fara hawan gado radiyallahu anhu. Khutbar shi ta farko ya godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce ni an fa zaɓe ni ba cewar na fi ku ba, a'a wannan kaddara ce ta Allah, aka sa ni gaba aka zaɓe ni, amma cikinku akwai wanda ya fi ni. Kuma ya bayani ya ce alƙur'ani, Allah ya sauko da alƙur'ani don mu karanta mai aiki da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani dalla-dalla, ya gwada muna sunnar shi don mu yi koyi mu bi shi. Kuma ya ce kusan ku sani masu saurara ta, in ka ji an cewa ne mai hankali to ana nufi mai tsoron Allah, in kuma ka ji an cewa ne wawa to fajiri mai saba ma Allah. Da duk wanda ya saba ma Allah bai san girman Allah ba wawa ne, kuma duk wanda ya tsoraci Allah sunan shi mai hankali, ya san hanyar da zai fita lafiya. Ba ka da wata mafita sai dai ka tsoraci Allah, ka bi hanyar nan ka gama lafiya. In ko kana sabo, ka saba ma ubangijinka wanda yake ba ka da wata makubuta, ba ka da wani mafita, amma duk da haka ka ci gaba da sabon, to wawa kenan. To shine maganar shi. Sai kuma ya ce kusan ku sani komin ƙwarin waninku ni gurina mai rauni ne, sai in tankwashe shi in karɓi haƙƙin wannan mai raunin inda in miƙa mishi. Komin ƙwarinka don ya tsoratar wanda suke zalunci. Kuma ya ce duk inda mai rauni yake gurina mai ƙwari ne, yana da ƙwari don za a amsan mishi haƙƙin shi. Wannan kuma yana bayani wajen hukunci, saboda ba wani zalunci da za a yi tare da hukuncin shi. Kuma ya bayani bayan haka, ya ce ni fa da kuke gani ina cikin mai biyayya, ba ni da ƙage, ba ni da sabon abu, ba ni da bid'a. Abinda duk annabi ya yi shi za mu yi, abinda kuka sama ko ga annabi yana yi da shi za a ci gaba.
ba sabon abu, ba wani abu da za ku gani canji sai abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar, kuma shi za mu ci gaba. Ya ce amma duk da wannan in kuka gana kyauta ku ce madalla, amma in kun gana kuskure ka ku kale ni ku shawo kwalata, ku maido ni kan hanya. Ku duba sarkin musulmi yake faɗa mutane su miya, kak ku kale ni, kak ku banni inda kun gana yi kuskure, ku maido ni kan hanya. Yayi bayani duka dai yake cewa wannan shugabancin da aka bani son samu ne da an sa wani, amma dole na ne tun da an riga an zaɓe ni abin da na fi so da wani ya ci gaba da ba ni ba. Kuma ya bayani radiyallahu an cewar ni fa kaman ku ina da shaidan, kaman da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani kowane cikin ku yana da shaidan tare da shi, shaidan in shi yana jawo shi zuwa ga sharri. Sai annabi ya ce sai ni, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na waya musulunta baya umarni na sai akan alheri, saboda wannan kuma ayoyin qur'ani sun yi bayani wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqi, sannan ya bada baya nemi wani. Wannan shaidan duk abin da kai na mummuna abu na ɗaukar alhaki shi ya saka, yana jawo ka, yana waswasi, yana bayyana ma. In abu ne mummuna ya bayyana maka shi mai kyau ne, in abu ne wanda yake wal'iyadu billah yana da komin wahalar munin abu, inda yana alhaki ne zai zama mai sauki. Za ka tadda masu yin ɓanna sai ka tadda sun kwan a tsaye suna ta aikin ɓanna ba su gaji ba, amma ce a yi sallah ka gani, ce a yi karatu ka gani, za ka tadda daga mai hamma sai mai bacci sai kuma mai wannan. Kuma in liman ne a ce ya tsawaita liman, saboda me, saboda abin alheri ne, amma ga su abubuwa da yawa wanda suke na shari. To Allah ya kare mu. To abin da nake nufin yake cewa ni ma fa ina da shaidan kaman ku, saboda haka mai yiwa ya yi umarnina zuwa mummunan abu. In kuka ga raina ya ɓaci ku ƙale ni, in na fuce ku zo ku min magana ku ci abin nan bai yi kyau ba. Duk wannan yana gwada musu ne saboda yana bukatar taimako. Kuma radiyallahu an ya ci gaba da bayani a wannan khutbar tashi wadda yi, yana tsoratar da al'umma, yana cewa 'yan uwa musulmi, ina mutanen nan masu kyan kama, masu shiga mai tsada, masu sa tufa yadi mai tsada, ina suke? Kuma ya ce ina sarakai wanda suka gina garurruka da gidaje masu dukiyoyi, ina suke? Ya ce kuma ina mutanen da suke mazan yaƙi, wanda an ce gawa ne mutane su baje su yi ta gudu, mutum ɗaya koro mutum 1000 gaba, ina suke? Sai ce duk suna cikin ƙasa. Da shi wanda yake mazan yaƙi ana kira su ana tsoronsu sun mutu an binne. Mai dukiya ina yake? Ya bar dukiyar ya mutu an binne. Mai sarauta ya bar sarauta ya mutu an binne. Wanda suke da ji da kansu ina suke? su ma duka an binne su. Saboda haka ku yi ɗamara, ku yi shirya, tana nan tafe. Yana nufi mutuwa. Ku yi ɗamara, ku yi shiri, tana nan tafe. A yi maza a gyatta aiki, tana nan tafe. Abinda ya dinga musu bayani. Kuma wata khutbar tashi ya ce ku tsoraci Allah, ku tsoraci Allah, ku rinka yabon Allah, kuna ambatan Allah kowane lokaci. Kuma duk sanda kuke ambatan Allah, kuna roƙon Allah, ku haɗa abu biyu ciki. Abu biyun nan suna dole ne, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace cikin Qur'ani. Shine ku dinga kwaɗayin abin da yake wajen Allah, ma'ana aljanna, kuma ku dinga jin tsoron abin da yake wajen Allah, wuta. To dole ku dinga biyun nan, ga kwaɗayi muna fatar abin da yake gurin Allah, aljanna da rahma, kuma muna tsoron uquba, muna tsoron azaba, muna tsoron wuta. Biyun nan aka ce kamar fuka-fiki biyu ne ga tsuntsu. Mai tsuntsu in an ce ya tashi da fuka-fiki ɗaya baya iya. In ka ci gaba da tsoron Allah kadai, kai dai mai tsoron Allah ne. Har ma wa'ansu sufaye masu cewa su ba sa bukatar aljanna Allah, su suna roƙon Allah ba don aljanna shi, su ba ruwansu da aljanna shi, suna roƙon Allah, suna bauta ma Allah don suna son Allah.
wannan hanyar ba ta kwarai ba ce, hanyar sufa ce. Amma mutanen kwarai za ku ji annabawan Allah. Sai Abubakar ya ce ku zama kamar annabin Allah Zakariya da shi da iyalan shi. Allah ya yabe su cikin Qur'ani ya ce innahum su da shi da iyalan shi zuwa ga aikin alheri. Duk abu na alheri zaka ka same su gaba. Wa yad'unana suna roƙon mu raghaban wa rahaba. Suna roƙon mu raghaban, kuna kwaɗayi abin da yake gurin Allah, wa rahaban suna tsoron abin da yake wajen Allah. Tsoron abin da yake wajen Allah wuta, Allah ke shi mu da ita. Kwaɗayin abin da yake wajen Allah aljanna. To wannan annabawan Allah suna roƙon Allah da abu biyu, da kwaɗayi da tsoro. Tsuntsu yana tashi da fuka-fuki biyu, na dama da na hagu. Duk wanda ya ci gaba da tsoron Allah ya ce shi baya bukatar, baya kwaɗayi abin da yake wajen Allah, kamar tsuntsu ne an ba shi fuka-fuki ɗaya ba zai tashi ba. Haka kuma wanda ya ci gaba da yana kwaɗayin abin da yake wajen Allah amma baya tsoron wuta, zai ci gaba da ɓanna da saɓon Allah. Amma a kowane lokaci Allah ya samu aljanna, Allah ya kai mu kaza, bai yi sallah ba fa, Allah muna fata Allah ya kai mu aljanna, bai fidda zakar shi ba. Muna fata Allah ya kai mu, Allah gashi yana zagin iyayen shi ko ya saba musu. Wannan abun ba inda za shi, fuka-fuki ne ɗaya yake ta motsa ba zai motsa ba, amma dole biyu sai sun taru. To gashi Abubakar yana muna bayani yana cewa gafa da annabin Allah Zakariya, Allah ya yabe su saboda wannan sifar mai kyau. Suna roƙon Allah wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu nutsuwa in suka ambaci Allah. Kuma yace bayan Allah ku sani Allah subhanahu wa ta'ala ya sa haƙƙin shi shine abun fansar rayunanku wanda yake so ya fansi ran shi ya miƙa haƙƙin Allah, zai fansi ran shi. Haƙƙin Allah menene? Kadaita Allah, bauta ma Allah. In ka miƙa haƙƙin Allah ka fansi ranka da duk wani abu wanda kake tsoro. Amma duk sanda mutum bai miƙa haƙƙin Allah ba, to ran shi bai fanse shi ba, yana cikin hali. Allah ya kare mu. Saboda haka yana tsoratar sahabbai, yana musu wannan khutuba ce fa farko wanda aka zaba shugaban musulmi, yana mutu bayani wanda yake mai tsawo mai nisa. Kuma sai ya ce ku kiyaye alƙawali, babban alƙawalin Allah. Duk taku kun alƙawali tare da Ubangiji tun kuna tsatson iyayenku cewar za ku bauta ma Allah. Kuna tune da wani alƙawali? Cikin mu wane ke tune da shi? Amma tun da Allah ya ce mun yi alƙawalin nan mun yi alƙawalin duk tamu. Tun muna tsatson iyayenmu mun yi alƙawali, mun ce Ubangijinmu kai ka halicce mu, to in mun zo duniya za mu bauta maka. Wa'ansu sun ci gaba sun cika alƙawali, wa'ansu ko sun ƙi. Wannan ya tuna musu ku kiyaye alƙawalin nan wanda kuka yi ma Allah tun muku zo duniya ba. Bayan haka kuma ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku mai yawa, in kuka yi ɗan kaɗan ya amsa, ba lallai kun yi da yawa ba. Ɗan kaɗan in kuka yi Allah zai amsa, in dai mai kyau ne. To ɗan kaɗan in nan zai kuɓuta ku. Kuma ya bayani ya ce littafin Allah gashi, abun mamaki a cikin littafin Allah ba sa gamawa, haƙiƙan baya gamawa. Har yau hajji bi har gobe har san da za a tashin kiyama, littafin Allah mai girma kullum ana samo abubuwa masu ban mamaki wanda ba mu isa ba ma mu gane abin da yake cikin shi. To ba sa gamawa, suna da yawa. Ya ce littafin Allah mai haske ne. Hasken littafin Allah ku yi ƙoƙari, shi zai haska muku gobe yawmal qiyama. Wanda ya rike hasken nan da muhimmanci, ranar duhu ba zai tashi hankali ba. Wanda ya jefa littafin Allah, ranar duhu ba shi da fitila. To ku duba duhun da za a yi yawmal qiyama a ce baka da fitila. Kuma wannan duka abin Allah ya ambata cikin Qur'ani. Allah ya ambaci munafikai yawmal qiyama, yayin da za a yi duhu ga sirati wanda yake kaurin shi kaman kaurin gashi a guri mai duhu, ba wata hanya sai ta kan wannan sirati. Kuma sirati wanda yake kaman zare kaman gashi a guri mai duhu, wanda ya zo zai tsallaka wannan kogin mai girma, kogin jahannama, saboda wannan siratin a bakin jahannama yake, ba hanya sai ta wannan. Men da yake da duhu ba shi da fitila, ya san da zai aje kafar shi, yan uwa musulmi.
munafikai da Allah mai yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu, munafikai suke ce ma mummunai, do Allah ku tsaya ku jire mu bi bayan ku saboda ba mu da fitila. Munafikai, ai kun ga mu a masallaci muna sallah da ku, ai kun ga mu muna karatun Qur'ani, ku jire mu bi ku. Sun ga mummunai da haske da fitila suna haskawa, suna san inda suke aje kafarsu. Su ko ba su da fitila, inda suka je suka aje kafa mai yawa su aje ba daidai ba su fada cikin jahannam. Koma duniya, daga can muka samu hasken nan. Wannan kuma izgilanci ne, saboda wanda ya mutu ba zai koma duniya ba. Hasken nan a duniya aka same shi, aikin da aka yi a duniya, ku koma duniya kuma ku yi irin aikin ku samu. Don haka ba za su jire su ba, kuma Allah bai bada izini ba su jire su, saboda haka za su je su kadai da duhun, in ma fada za su je su fada su halaka. Allah ya kare mu ya rahman ya rahim. Kuma ya ce gaba da bayani cewar Allah ya halicce ku dan bauta, kun zo duniya dan bauta, abin da ya kawo ku duniya ku kula da shi. Magana a takaice, Allah ya halicce ku dan bauta, kun zo duniya dan bautar Allah, abin da Allah ya halicce ku saboda shi ku kula da shi, kar ku yi wasa da shi. Ya gudu abin da Allah ya halicce mu dan shi, dan mu bauta mishi. To tunda mun zo duniya mu kula da wannan abin wanda Allah ya halicce mu saboda shi, jazakallahu khair, saboda shi Allah ya halicce mu. Kuma ya bayani, Allah ya wakilta ga kowane wani cikinku mala'iku guda biyu, dama da hagu, suna tare da ku dare da rana. Sun san abin da kuke yi, abin da kuke a ɓoye ma sun sani. Wannan yana rubuta lada, wannan yana rubuta alhaki. Ya ce to ku kula, ka ku yadda su ci gaba da rubuta muku alhaki, don za su rubuta in an yi ba fashi, tunda Allah ya ce su yi haka in. To suna tare da ku, suna tare da ni, suna tare da kai, suna tare da ke a kowane lokaci. Duk sanda kai aikin lada, albishirinka ba sai ka kirga ba, an rubuta shi. In ko mummuna mutum ya yi, Allah ya kare mu, za su rubuta, sai mutum ya zo yawmal qiyama ya dinga mamaki, me yasa wannan littafin da aka ba su bai bar ko ɗan ƙaramin alhaki ba, ko mun kankanta alhaki gashi a rubuce, barantana babba. So ga duk abin da suka yi gashi an kirga su a rubuce. Allah ba ya zalimta bayan shi, duk abin da ku gani su suka yi. Ya ci gaba da maganar cewar kullun safiya ta waye da akwai wani dodo yana bin bayan ku, kar ku manta da shi. Kullum aka ce safiya ta yana nan yana bin bayan ku, dodo ne, mutuwa. Saboda haka mu manta, tana nan tafe, ko ka shirya ko ka shirya za ta zo. Saboda haka yana tsoratar da mu, yana cewa ku kula da shi, yana nan tafe. In ka ga mutum an ce bai mutu ba, lokacin shi ne bai yi ba. Amma in lokaci ya yi, mai lafiya ne, babba ne, ƙarami ne, jinjiri ma a haife shi ranar da aka haife shi ya koma. Saboda me? Saboda Allah ya rubuta mishi wannan mutuwar, kuma lokacinta ne. Ya ci bayani radiyallahu an da cewar ku kula da ajali, in lokaci ya zo ba za a ƙara shi ba, ba za a rage ba. Saboda haka duk wanda bai kula da haka ba akwai wauta. Sai kuma ya ce ku shirya, ku yi ɗamara, ku shirya, ku yi ɗamara, tana nan tafe. ‘Yan uwa musulmi, wannan ya isa wa'azin Abubakar radiyallahu an. Wallah mu mun wa'azto, abu ne mai ban tsoro, abun da ya faɗa ma sahabbai bayan hawan gado. To wannan ɗaya daga cikin wa'azukan shi wanda ya yi radiyallahu an. Saura kuma bayanin abun da ya shafi rashin lafiyar shi da kuma mutuwa. ‘Yan uwa musulmi, mutuwa tana da sabab ɗaya na mutuwa da Allah ya rubuta shine sabab. Ya isa a ce wannan sababin ya sa an wane ya mutu. To abinda nake so in isa gare shi, Abubakar radiyallahu an, abu uku suka taru suka durƙusa shi da ikon Allah ya mutu. Ɗaya daga cikinsu in ya zo ga mutum ya isa ya kashe shi. To uku in suka haɗu, komin ƙwarin mutum, komin jimirin shi, komin dagewar shi zai kai ƙasa. To ukun nan ya kamata mu saurara mu ji. Na ɗaya, yayin da mun yi magana shi, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, sahabbai suka koka
manya-manyan sahabbai kamar Umar radiyallahu an suka yi kamar maye, kamar buguwar hankali saboda mai rabuwa da masoyi. Ba kowane sahabi sai da gashi ya yi wani abubuwa wanda suke suna gwada baya cikin hankalin shi ranar mutuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun koka, amma Abubakar radiyallahu an bai samu dama haka ba. An ban mai nauyi, ya ce kuka ba nawun ba ne, nauyin nan da an ban muna nauyin nan in mun zamna muna koka mu da mata ɗaya, ya shafe hawayen shi ya tashi tuwa. To daman malamai suna cewa duk wanda wani abu ya same shi na bakin ciki in ya koka abun nan na bakin ciki sai ya rage. Don haka ake cewa in an ga mutum yana kokawa, in dai ba daga murya ba ne kamar da aka ce niyaha, wannan tana cikin kaba'iri. Amma mutum wa an mai mutuwa ko wani abu ya ga yana koka a kare shi, a bacciwa ya bar koka wannan, tun da dai bai buɗe murya ba ya dinga kururuwa, wannan ita ce aka haramta. To koka wannan za ta sa ya samu kyakkyawar rayuwa bayan haka. To amma Abubakar bai koka ba, to kenan yana nan riƙe da abu a zuciyar shi. Cewar bai koka ba wannan ta yi abubuwa a zuciyar shi, ta sa mai rashin lafiya. Don haka malaman tarihi suka ce duk sanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, Abubakar kullum lafiyar shi ragewa take, kullum yana koma baya. Na ɗaya kenan. Na biyu, aka kawo mishi kyauta abinci. Wani abinci ne ya kama da garin kwaki, ana hada da nono a zamaninsu, sunan shi harira, a hada da nono a ci. Da aka kawo mishi ya karba, mai yiwa ashe miyagu ne suka kawo. Ko da ya zo akwai wani babban likita na larabawa, likitan nan Allah ya ba shi ilimin kwarewa da sanin saya ko kuma magunguna. Magani da ya ji kamshin shi zai ce wannan maganin na kaza ne, wannan maganin duk ya san su. To ya zo ya kawo ziyara wajen Abubakar radiyallahu anhu, sunan shi Al-Harith ibn Kilda. Al-Harith ibn Kilda. To sai Abubakar ya ce bismillah, sai ya sa hannu. Ya Abubakar ya ci, shi ma ya ci. To yana cin nan sai ya ji kamshin guba, sai ya ce Abubakar ɗauki hannunka, sai ya ɗauka. Ya ce me ya faru? Sai ya ƙara ɗaga ya shunshuna ya ce wannan abincin akwai guba a cikin shi, sunan shi summusana. Summusana in ka ce shi ba abin da zai maka sai shekara ta gewayo, ma'ani ka shekara da cin shi sai kuma rashin lafiya ta ɗauko. Ya ce wannan abincin akwai summusana a ciki. Ya ce amma tsammani nan da nake yin gaskiya ne, shekara mai zuwa ni da kai sai abin da Allah ya da mu. Ashe haka aka yi. A rana ɗaya suka mutu da Abubakar radiyallahu anhu da Al-Harith ibn Kilda. Ashe gubaye suka ci abincin nan da aka aiko mishi, aka saka guba a ciki, aka garwaya, aka yi abincin saboda ya ci, aka shi radiyallahu anhu. To ga kame wannan da ya bai koka ba, bakin ciki rabuwa da masoyi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi ya ci guba. Na biyu kenan. Na uku kuma lokacin ɗari, janaba ta kama shi. Na biyu kenan. Na uku kuma lokacin ɗari, janaba ta kama shi, ya ibi ruwa, bai samu gurin ɗumama ruwa ba, sai ta maza ya dage je wanka da ruwan sanyi, sai masassara ta ɗauke shi. To ga uku, wannan duk malamin tarihi sun rubuto, suka ce uku nan suka haɗu ga mutum ɗaya suka gama da shi. Faradiyallahu an Abi Bakar. Ana nan rashin lafiya ta rufe Abubakar, tun yana dagewa ya fito masallaci har ya kai kwance ba zai iya fitowa ba. Sahabbai suka ziyarce shi a gidan shi, suka ce ko mu je mu kira maka likita ne? Sai ya ce tuntuni likita ya ganni. Likita ya ganka? Likita ya ganni. Da ya ganka mi ya ce? Sai ya ce inni fa'alun lima urid. Ashe abin da yake nufi da likita Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce abin da ni na ga dama zan yi, in na ga dama ya samu lafiya, in na ga dama ya mutu. Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ga dama zai gabaye shi. Mu ma mun yi haka, banantana Allah. To sai ya ce haka, ma'ana baya so a kama likita, magani bai so ya sha, duk abin da aka yi
bai ce haramu ba. Yin magani halal ne, neman magani halal ne, amma shi ya kai ga tawakkuli ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya dogara ga Allah, gani yake maganin nan abinda Allah ya rubuta magani bai isa ba. Hakika ce. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ai ya ambaci ya ce akwai 70,000 za su shiga aljanna babu azaba, babu hisabi, babu mizani. Da sun zo su wuce kamar kofa ta a buɗe su wuce, ba mai tambaye su. 70,000 in nan sahabbai suka yi ta mamaki, suwa ne, ko sahabbai ne, ko ɗiyan sahabbai ne, ko wanda aka haifa ne cikin musulunci wanda ba su taɓa bauta ma gunki ba. Aka yi ta dai hayaniya. Sai annabi ya fito ya ce, me kuke faɗi? Ya ce, wa'annan 70,000 suwa ne? Sai ce, ga sifar su ne wanda suka dogara ga Allah a komai, ba sa neman magani, kuma ba sa ce a musu ko tofe addu'a. Ba dai ba shi ne dai ka karanta ka tofa ko shi ba sa so, sun dogara ga Allah. Ba sa canfi, kar su ce wani abu ya same su ce ai da wane ya zo, ko da na ga wane, ko da ba sa yi. Sun dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da suka kai wannan darajar, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su, ya bambanta su, za su shiga aljanna babu hisabi. Su mizani ma bu san shi ba. To Abubakar ku duba halin shi, duk inda aka fito a ce kaza ya ce a'a, ya ce Allah abin da ya ga dama yake yi, kuma ni bana bukata komai. Ya ci gaba da haka har ya mutu, radiyallahu anhu Abi Bakar. Da mutuwa ta gabato, shi kuma ya riga ya zaɓi khalifansa Umar, yana so ya ɗona ma Umar nauyi, don ya hangi sahabbai duka sahabbai mutanen alheri ne, amma ya ga na ɗaya Umar ne. Kuma annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka, yana cewa dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana mai ban mamaki, sahabbai suka ɗora hannu akai suna mamaki, sai ya ce wannan abin da kuke gani mai mamaki, ni na yi imani da shi, ni da Abubakar da Umar. Bassana Abubakar bai nan, Umar bai nan. Annabi ya ce mu uku mun yi imani da shi. Da suka taho haka ne ko annabi sallallahu alaihi wasallam 100% ya san Abubakar da Umar, don haka duk sanda ya magana zai ce Abubakar da Umar. In wani abu ne Abubakar da Umar, to ga Abubakar ya zo ƙarshe, ma'ana ta Umar shine khalifa. Saboda haka Abubakar ya fahimta haka, ya rubuta wasiya cewar wanda zai hau gado bayana Umar. Ai yana da diya samari, bai naɗa su ba. Umar ma haka yi. Haddai Umar radiyallahu an, ɗan shi yana cikin manya-manyan malaman sahabbai wanda ake zuwa fatuwa gurin su yani in an sa shugabanci wallahi ya isa, amma bai zaɓi ɗan shi ba. Saboda mutum ya san sirarsu, masu sukansu da su masu son duniya ne, ai da sun yi haka. Da masu son milki ne ko suna son shugabanci, suna son duniya, da sa ba ɗiyansu. Ya rubuta ya ce in na mutu a sa ɗana, haka bai faru ba. To yanzu ka hanya mutu ya kira wa Umar, yanzu kunnan Umar za a ja a mishi wasiya. Yanzu wa'azin da za ku ji wa'azi ne khas, keɓaɓɓe na Umar. Ya ce Umar, ka tsoraci Allah, ka sani Allah subhanahu wa ta'ala ya wajibta muna aiki na dare, ba zai amshe shi ba sai a daren nan. Aikin rana ba zai amshe shi ba sai a rana. Ma'ana aikin dare in ka kai shi har gobe da rana ka bata, aikin rana in ka kai shi dare ka bata. A takaice ku duba sallah, wanda a ce sallah asuba ya bari har rana ta fito sallah asuba ya bata. Allah baya karɓa wannan aikin. Inna salata kanat al mu'mina kitaban mawquta, ga lokacinta. Saboda haka Allah baya amsa wannan aikin in dai ka saba ga lokacin shi. To yanzu wa'azin da aka yi Umar, Allah baya amsa aikin dare a rana, baya amsa aikin rana da dare, kowane aiki da lokacin shi. Bayan haka kuma ya yi bayani, Allah subhanahu wa ta'ala baya amsan nafila sai an yi farilla. Wannan hakika ce, duk wanda bai sauke farilla ba in yi nafila aikin banza yake. To ma'ana ka duba muhimmai, ka duba abin da yake dole, ba sai sallah kadai ba, duk abin da muka sani mu duba muhimmai. Muna jin wa'ansu sai ka same shi mai taimako ne ga wa'ansu mutane, yana taimaka musu, yana wane ne a wajen kuɗi, wajen wane.
sai kuma aje a ce ai ga baban shi nan yana cikin hali aikin banza, ga farilla zan je in taimaka ma ne, ko kuma a ce ai ga matar shi nan tana gida tana yunwa tana ita da tana cikin wani hali, wannan aikin banza ne. sai an yi farilla, an gama farilla a je a yi nafilfili. wannan abun kana iya faɗin shi a komai, don duk aikin da muke muna da farilla muna da nafila. to mu kiyaye aikin farilla da farko, in muka yi farilla sannan mu yi nafila. to abin da aka faɗa ma Umar kenan. kuma sai ya ci gaba da bayanin cewar ka kula Umar, in kaga wani mizanin, kaga mutum mizanin shi yayi nauyi gobe yawmal qiyama, an auna mizanin shi yayi nauyi ya fita lafiya, to ka san aikin da yake yi na kwarai ne. wanda kuma kaga mizanin shi ya zan ba nauyi yawmal qiyama, aikin shi ne ba na kwarai ba. kenan abin da zamu kula ba yawan aikin ba, kyan shi. dan mutane yanzu ka tada suna kula da yawan aikin, ba sa kula da kyan aikin. muna gani an su an gama sallah a nafilfil, sai tashi yana nafila, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar assalamu alaikum Allahu akbar. kai a lokaci dan kadan minti 4 sai ka yayi sallah 4 5 6 sai tashi fita, maimakon da ya guda daya mai kyau yayi ruku ya nutsu yayi su, in ya gama ta kai ya kara ta isa. ka gani abinda ake so kyan abun ba yawan shi ba, yawa ba kyau ba fa'ida. kuma ya ci gaba da bayani duk wannan nasiha ce ga shugaba wanda za a ba shugabanci bayan Abubakar shine Umar radiyallahu an. ana jan kunnen shi zan za a dora mishi nauyi, kuma aka mashi bayani cewar Allah subhanahu ta'ala da ya ambaci yan aljanna sai ya ambace su da kyawawan aikinsu, ba ambace su da wani dangancinsu a ce dan aljanna dan shi dan wane ne ko dan kaza, a'a kyawawan aikinsu ake ambata. yan wuta kuma da aka ambaci yan wuta sai aka ambaci munayen aikinsu, ba a ce ba dan ba yan kaza bane, ko kuma dan ba diyan masu kuɗi bane, ko ba diyan milki ba, a'a munan aikin kadai ake ambata. saboda haka in ka ga dan wuta mummunan aiki gare shine dan wuta, dan aljanna kuma mai kyakkyawan aiki shine dan aljanna. sai kuma ya ci gaba da bayanin cewar bawa ya kamata ya zamanto, maganar mu ta ɗazo, yana cikin mai kwaɗayi, yana da kwaɗayi yana da tsoro, biyun nan su haɗu. ga kwaɗayi abin da yake wajen Allah, kuma ga tsoro wuta Allah da ya shi. to dole ya ci gaba da haka. bawa kare yanke ƙauna daga rahma Allah komin zunubin shi, komin alhakinka kakka yanke ƙauna, ka yi kuka ka koma ga Allah, Allah zai yafi ma komin zunubinka. yanke ƙauna da abin da yake wajen Allah shi kan shi aikin alhaki ne wanda ya fi alhakin yawa, wala ya billah. saboda haka ya ce wannan wasiya ta ce gare ka kiyaye ta. kuma ya ce bai bayani in ka ci gaba da aikin kwarai kana abin da Allah yake so, cewar ga mutuwa ta zo ba ta tada hankalinka, amma duk wanda yake mummuna aiki in aka ce ga mutuwa tashin hankali ya tashi, yana cikin tashin hankali. saboda haka mu yanzu mutuwa a zamanin me yasa haka? aikin ne ba mai kyau ba. mutum aka kama ya damka yana tsoro ya je can, yana hangen mummunan abin da ya yi. amma duk sanda mutum yake aikin kwarai ya getta abin da yake baya tsoron mutuwa. wannan shine wa'azin Abubakar radiyallahu an. kuma ƙarshen wa'azin shi yace mutuwa ko ba za ka iya kubuce mata ba, to ba ka da wata hanya sai getta aikinka. ya ja kunnen shi da kyau, ya mishi wannan wasiyar Abubakar ga Umar radiyallahu an. saura kuma wasiyar shiga nana Aisha yashi radiyallahu anha, ya kiranta yace ki kula, yace in na mutu ku hangi yayin da aka naɗa ni mi gare ni a hannuna na duniya, shi kaɗai za ku bari. duk abin da ya ƙara a kan shi a maida shi rumbun musulmi can. yayin da na hau mulki, misali wanda ya hau mulki a ce yana da naira 10 misali,
da ya mutu sai aka samu yana da naira 20, to a ɗauke 10 nan a maidaitan 10 nan ita kaɗai ce gadonku, kar a ya musu wasiya ya ce ku kula duniya ce, to kar ku yadda ku a sa cikin gadonku abin da ya karu akan cikin abin da yake cikin gidan nan sanda na hau milki. na Aisha radiyallahu anha ta fahimci wannan wasiyar tashi, da kuma lokaci ya gabato ya kira waɗiyan shi duka yana musu wasiya. Daga cikin abin da ya ce mana na Aisha radiyallahu anha ya ce ki kula da 'yan uwanki biyu maza kuma da 'yan uwanki biyu mata, ita kuma abin da ta sani maza biyu mata biyu, 4 kenan. To ya ce ki kula da 'yan uwanki biyu mata, ma'ana tu mata sun zan 3. sai ta yi mamaki, yana faɗa mata, sai da tabar ya gan magana ta ce to 'yan uwana maza biyu dai ga suna san su, amma 'yan uwana maza mata biyu suwa ne? To ku duba waliyan Allah, wa'ansu in aka yi magana waliye sai in aka ce wani waliyi wane shehi, abinda duk ya faɗi na mamaki sun ɗauka. To barantana Abubakar radiyallahu an, wani waliyi ake sama da shi? Matar shi wanda ya aura da ya je Khadija bint Kharija ya batta da ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya haska shi, ya yi tsammanin cikin nan mace ce, ki kula da 'yar uwarki ta ciki. bai ya mutu aka haife ta ba, mutuwar shi ko ta zama mace, kamar inda ya faɗi. Ikon Allah ne, yana yiwa ta zama ya zan namiji, amma ai shi bai ce ba tabbar na sani namiji ne, a'a ita ina tsammanin mace ce. Saboda haka ki kula da 'yar uwarki wannan da wannan ta ciki. Da ko bayan mutuwar shi aka haifi yarinyar nan, aka same ta yarinya mace ce, kamar inda shi ya faɗi radiyallahu an. Ranar litinin da ta zo cikin wahalar ciwo sai yake tambaya, yau wace rana? Aka ce yau litinin. Ya ce yau litinin? Aka ce mai yau litinin. Ya ce ina tsammanin daga yanzu zuwa dare wa sani ko in ban muku garinku. A lokacin nan kuma da ikon Allah daren talata ya rasu radiyallahu an, kuma shekarun shi 63 kamar shekarun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka Aliyu shi ma 63, haka Umar radiyallahu an 63, Uthman ne da ya kai 80 saboda ya tsufa Uthman radiyallahu an. To ku duba dukansu 63 suka bar duniya. Radiyallahu an sahabati rasulillah, radiyallahu an Abi Bakr as-Siddiq, wa radiyallahu an sa'ir as-sahaba. Wannan shine karshen sirar Abubakar radiyallahu an. Mako mai zuwa in Allah ya kai mu kuma za mu saurara mu ji sirar Umar radiyallahu an, wadda ita ko za ta tsawaita mu fiye da sirar Abubakar radiyallahu an, saboda yana da bayani masu yawa akan sirar Umar radiyallahu an. Muna fata Allah ya getta aikinmu, Allah ya sa tsoron Allah a zutacenmu, Allah ya nisa bala'in wasawisin shaidan daga zutacenmu ya rabbil alamin. Allah ya sa mu rinjaye akan shaidan, tunda dai ba zai kare mu ba, yana nan tare da mu. Allah ya raba mu da sharrin shi ya rahman ya rahim. Muna fata Allah ya karbi aikin mu, Allah ya gafarta mana jami'an, ya gafarta mu iyayenmu da malaman mu da duk wanda suke da haƙƙi akan mu. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تنبيه عليكم. طيب جزاك الله خير. يا أخوة ko dan haƙuri kaɗan, abu ne yana da muhimmanci, an su ba sa ɗaukar shi da muhimmanci, amma ni gaskiya ina gani yana da matuƙar muhimmanci wanda ya kamata daman na ce a tuna mini, kuma mu tuna ma juna da'iman. Mu dai duk tamu nan mafi yawa mutanen Najeriya ne, kuma Najeriya yanzu ana cikin zaɓe, kuma mun samu labari nasara suna makirci. Kun san dai shugaba da ce shugaban musulmi nasara kafiri arne, to gashi yanzu musulmi suna nan suna ta ƙoƙari a zaɓi musulmi na gari. 'Yan uwa musulmi, kan mu rena kanmu wajen addu'a.
kowa ya ɗauki nauyi ya je yau ya kai witiri ka ɗaga hannu ku riƙa ranar asabar. Kun gani yanzu Khamis, Juma'a, ran asabar, to kwana uku nan ku yi ƙoƙari ku yi ta roƙon Allah ya zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Wajen zaɓen na Allah ya sa wannan makircin da muka ji suna yi, don dai yanzu haka abubuwa wajen uku, rami uku suka yi gina suna so su je su afkar da musulmi ciki don saboda kan zaɓen nan a zartar da hukunci ga wannan kafirin ko kuma ya sa wanda yake so. Saboda haka mu ci gaba da roƙon Allah, kan mu rena kanmu, saboda roƙon Allah subhanahu wa yana da tasiri. Har dai abu mai muhimmanci kamar nan a ce shugabancin mu ya koma hannun musulmi, wallahi ko fasiki ne yafi a ce kafir ya shugabanci gare mu. Fasiki mashayin giya ba dai musulmi bane, in ya kare mayan shi ai yayi sallah, to yafi da a ce wani kafir ya yi jagoran mu. Kuma kun ga abubuwan da aka shiga cikin shekarun nan, yanzu wanda suka wani gida ku tambaye su ku gani abin da za a ci ma ya zamanta wannan duk wata ni'ima dai su ba yan uwansu musulmi suna cikin wahali. Saboda haka yan uwa a ci gaba da roƙon Allah, ana ta roƙon Allah dare da rana, mu Allah ya taimaka, Allah ya sa makircin da suka yi koma kansu, Allah ya sa zaɓe ya kwarai, kuma zamanto musulmi za a zaɓa muna. Jazakallahu khair. Wannan shine daman abu nufa, shine kuma nake son ɗora nauyi gare ku, saboda kowa ya ɗauka, dan wa'ansu ma bu san ana zaɓen ba, gashi garin ku ne, to ya kamata duk mu sani ko mu ɗauki wannan muhimmanci a zuciyar mu je mu yi ta roƙon Allah ya zaɓa muna kwarai. Wasu shine muka so mu tuna ma yan uwa. Salam. Allahumma salli wa sallam. Dan uwa mai sauraro, anan ne shehin malami Malam Rajab ya kawo ƙarshen tarihin wannan halifa mai daraja, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Muna roƙon Allah ya saka masa da alherinsa sakamakon irin wannan hidima da yake gabatarwa da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muke fatan za ka kasance tare da mu cikin wannan jerin gwanan tarihi mai albarka na halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai sauraro, ba tare da tsawaitawa ba, za mu koro maka kaɗan daga cikin rukunan kasakasan da muka kammala cikin harshen Hausa na shehin malami Sheikh Umar Abdullahi Hausawi, wanda aka fi sani da Sheikh Rajab. Allah ya kiyaye mana shi ya kuma ƙara masa tsawon kwana, wanda sun kunshi kasad na farko, rukunin kasakasai akan alamomin tashin alƙiyama, wato asharatus sa'a, cikin kasakasai 16. Na biyu, rukunin kasakasai akan tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato asiratun nabawiyya, cikin kasakasai 12. Sai kuma wannan rukunin na tarihin halifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda 4, cikin kasakasai 8. Sai kuma kasakasai masu fitowa nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda. Ciki akwai rukunin koyarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma rukunin sahabbai 10 da aka yi wa bishara da aljanna, tarihinsu da kuma rayuwarsu, wato al'asharatul mubashsharuna bil janna. Na uku kuma rukunin hudubobin juma'a da darussan ilimi da kuma laccoci. Da fatan kuma za ku kasance tare da mu, tare kuma da taimakawa da dukkan nau'i na taimako domin yaɗa wannan gagarumin aiki na alheri a gida da waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya shirya zuwa aikata aikin alheri, to kamar shi ne ya aikata aikin. Masu sauraro, domin neman ƙarin bayani game da waɗannan kasakasai, kuna iya buga lambar tarho 0501370295 ta Abul Walid, ko kuma a ziyarce mu a ofishinmu, wato ofishin da'awa da wayar da kai, wanda aka fi sani da al-maktabut ta'awuni lid-da'wati wal irshad wa taw'iyatil jaliyat, da ke garin Makka mai girma a ƙasar Saudiya. Lambar tarho 5346189. In kuma daga wajen Makka ne, sai a ƙara lambar 00 kafin a buga lambar. Za a iya samun kasakasanmu a wurin sai da kaset na tasjilatul Imam al-Bukhari al-Islamiyya da ke garin Makka akan titin Shari' Mansur. Lambar tarho 5434267, ko kuma ku ziyarce mu a masallacin Juma'a na Amira Munira da ke kan titin Shari' Mansur a garin Makka, ƙasar Saudiya. Godiya ta musamman ga shehin malami Sheikh Umar ibn Abdullah Hausawi, wanda aka fi sani da Sheikh Rajab, wanda limami ne na masallacin Juma'a
na Amira Munira da ke kan titin Shara Mansur a garin Makkatul Mukarrama a ƙasar Saudiya, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamai fitattu da suke gudanar da wa'azuzzuka cikin harshen Hausa a ƙasar Saudiya, wanda yana da darussuka masu yawa da huɗubobi da kuma wa'azuzzuka da sauransu. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin ƙoƙarin da yake yi na gudunmawa wa wannan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya amfanar da mu da iliminsa da kuma abubuwan da muke saurara daga gare shi. Gaisuwa ta musamman daga ɗan uwanku wanda ya tace sauti ya kuma fitar da kasa-kasan, injiniya Khidr Usman Abu Walid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أبا بكر يا من صحبت الرسول فنعم الرفيق ونعم الصديق وكم كنت تدفع عنه البلايا بعزم قوي وقلب رقيق. أبا بكر يا من صحبت الرسول فنعم الرفيق ونعم الصديق وكم كنت تدفع عنه البلايا بعزم قوي وقلب رقيق. وكم قد فديت بمالك عبدا فصار بفضلك حرا طليق. وكم قد فديت بمالك عبدا فصار بفضلك حرا طليق. فهذا بلال يؤذن فيهم وكم قد كوته رمال الحريق. فهذا بلال يؤذن فيهم وكم قد كوته رمال الحريق. لقد بات دنياك من أجل دين علمت بأنه خير طريق. أبا بكر يا من صحبت الرسول فنعم الرفيق ونعم الصديق وكم كنت تدفع عنه البلايا بعزم قوي وقلب رقيق. أبا بكر يا من صحبت الرسول فنعم الرفيق ونعم الصديق وكم كنت تدفع عنه البلايا بعزم قوي وقلب رقيق. إيمانك لو أنهم وازنوا بكل الأنام فسوف يفوق. إيمانك لو أنهم وزنوا بكل الأنام فسوف يفوق. كتابك عند الحساب مضى كأنه شمس عند الشروق. كتابك عند الحساب مضى كأنه شمس عند الشروق. هنيئا لك الجنة الخالدة جوار الرسول فنعم الرفيق. أبا بكر يا من صحبت الرسول فنعم الرفيق ونعم الصديق وكم كنت تدفع عنه البلايا بعزم قوي وقلب رقيق. أبا بكر يا من صحبت الرسول فنعم الرفيق ونعم الصديق وكم كنت